Yanda za ka tara TapSwap miliyan 2 a cikin minti 5. So da yawan mutane za su yi mamakin wannan posting ɗin, cewa yanda za ka yi ka tara TapSwap a cikin minti 5 ƙwaya miliyan 2. So ba wani aiki ba ne, in ka biyo ni sannu a hankali zan nuna maka, don na yi ba wai na sa kuma an yi ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, kai ma in ka jarraba za ka iya tara shi insha Allahu. Yanzu abin da za ka yi shi ne, yanzu idan ka zo nan misali ka taɓa wajen tax da ke can ƙasa, za ka ga tax ɗin da suka sa maka a nan ƙwaya 2 ne kawai. So wanda hakikanin gaskiya ba ƙwaya 2 nan ba ne, kawai sun yi restriction ɗin mutanen da ke nan Najeriya ne. So yanzu abin da za ka yi, za ka kunna VPN. Idan kuma baka da VPN ko kuma baka san ya take ba, so ka je Play Store, ka ɗauko VPN da ake ce ma Thunder, ko kuma bari in je practical mu ganta. Kamar yadda muke gani, idan ka rubuta Thunder a cikin, yau nan muna cikin Play Store ne, kamar yadda muke ganin shi a can wajen search na rubuta Thunder, sai ya nuno su kamar haka. To da nan ƙasa za ka zo kai download, gashi nan Thunder VPN. Idan ka yi installing ɗin shi, ni ka ga ina da shi sai sa ya nuna ma wannan open ɗin, sai ka taɓa open, amma kai za ka tsaya ka installing ɗin shi. Idan ya buɗe, za ka ga yana finding server da ke akwai, so za ka taɓa wajen connect ɗin nan, za ka bar shi ya ma connecting kamar haka, ka ɗan taɓa musu wannan star ɗin, shikenan sai ka yi minimize ka fita, sai ka koma cikin Telegram. Gashi mun dawo cikin TapSwap, sai ka taɓa wajen tax ɗin nan, aka ga gasu nan sun ƙaru da yawa. So za ka je tax ɗin nan, yawanci za ka yi following ɗin wasu channel ne, sai ka zo ka danna check, sai ka yi claiming. Kamar yadda za ku gani duka na yi claiming ɗinsu, daga jiya zuwa yau aƙalla 1.8 ko kuma zuwa miliyan 2 ma za ka iya samu, depend, kowa da yanayin yadda suke nuna mai. Dan ni akwai waɗanda ma na yi su jiya sun yi disappearing yau, which means gobe ma za su iya sa wasu. So wannan update ɗin ba tun yau yake ba, na ma riga na sa shi a channel ɗinmu na Telegram. So idan ma baka channel ɗin, za ka iya duba Telegram ɗina, saboda ba komai ba ne gaskiya nake samun damar in ce sai na yi update a kai. So in abu na faka-faka ne haka, kawai zan yi shi ne a Telegram ɗin, ba lallai ya zo nan TikTok ba. So akwai advantage wajen joining ɗin nan, sannan kuma yawancin money da muke kawowa mun fi kawo update ɗin shi akan Telegram ɗin nan gaskiya. So idan kana so ka rika bibiyan update da muke yi, kar ka rika missing, kai joining Telegram da ke kan profile ɗin nan nawa, domin samun updates da zafin su. Wani lokaci kan su zo nan, sun zo can, wani lokaci kuma zan manta, ina zuciyan zo in update a TikTok ma, sai ka ga abin kuma na zo na shafa. So Allah ubangiji ya sa mu dace, a jarraba, a je a yi downloading ɗin wannan VPN ɗin, a jarraba wannan update ɗin. Dan gaskiya alkhairi ne, za a samu alkhairi da wannan. Sannan banda wannan, akwai abubuwan da mutane ke mantawa. Kaga kamar nan, wasu suna mining ɗin nan, amma har yanzu ba su gane yadda abin yake ba. Wajen leak ɗin nan, idan ka zo ka ga alamun wani ɗan dot na ja haka, to ka taɓa shi, akwai claim da za ka yi. Ka gani duka na riga na yi claiming abin da ya kamata in yi. Wannan ne kawai, kuma shi ma sai nan ya cike, zai nuno man claim. Za ka ga wani yellow claim haka, irin nan idan ya zama yellow, za ka iya claiming kenan. Da yawan mutane ba su yi wannan claiming ɗin ba. Ko nan, in ka ga ja dai, alamun cewa akwai wani tax da baka yi ba ne, wanda ya kamata ka je ka ƙara yawan coin ɗinka wanda baka yi ba. So a kula da wannan league, a kula da wannan ref ɗin. So duk sanda ka zo ka samu cewa wajen tax ɗin nan ya ɗan yi alamun ja, to akwai wani abu da baka ciki ba. Sannan abin da nake son yi magana a kan shi a nan wajen tax ɗin nan, da yawan mutane sukan ce min, kila inda aka ce su yi connecting Solana wallet, wannan ma Phantom wallet za ka je ka cire, kai register ta kan wayanka, sai kai connecting. Ko da yake wannan tax ɗin ya daɗe, kuma ko baka sa VPN ba ma za ka gan shi, amma ƙalubalen da ake samu, wasu baya yi gaskiya nasu, ban sani ba ko wayansu ne, ko kuma yanzu an daina wannan tax ɗin ne, so shi ne ban sani ba. So idan ka je ka yi searching Phantom wallet a Play Store, in kuma kana da ita good and fine, in ka taɓa wajen go ɗin nan inda zai nuna maka go, za ka je ka yi kai connecting cikin sauƙi. So amma dai sauran duka za ka iya yin su, ko da ka yi misali, idan ka cika tax ɗin, ka danna cewa check for tax, kaga ya ɗan nuna wani jan rubutu, kar ka damu, ka sake yi. Yawanci a na biyun ne yake, na ɗayan baya yi. So idan kai ka zo ka ga ya nuna maka wannan wane ne, ɗan jan rubutun nan, kar ka damu, ka bar shi sai sekannin nan da yake countdown sun ƙare, ina ga 30 second ne, sai ka ƙara taɓawa, za ka ga ya yi green, ya nuna done, sai ka tattaba haka, shikenan ka gama, ka ƙara yawan coin ɗinka.